Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu sauraro, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na taskar littattafan Hausa cikin wannan tasha ta mai albarka ta Fitila RTV, wanda ni da Baratu Suleiman nake kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Har kullum kamar kowane lokaci, a yau ma ina tafi da wani ƙayataccen littafi mai suna Abokin Yayana, wanda shahararriyar marubuciyar Zi Nasir ta rubuta mana shi. To, bismillahirrahmanirrahim. Dan Allah yaya ka bar shi haka. Kullum ina ce maka muna kula saboda wasu za su iya kama mu. Idan har kana sona da gaske, wannan abubuwan ba su bane abin da suka kamata. Kana da kuɗi, kana da rufin asiri, kana da komai, ka aure ni shine mafita. Kaga shikenan, daga nan zamu zauna tare mu yi rayuwa tare ta har abada. Ki rufe min baki, kar ki sake min irin wannan magana. Na faɗa miki ba kya tsarin macen da nake so na aura, domin ajin ki bai kai wacce zan aura ba. Ina rayuwa da ke ne kawai saboda abin da nake samu daga gare ki, kuma zamu ci gaba da rayuwa a haka har ƙarshen rayuwarki. Dan Allah yayi, idan ba za ka aure ni ba, ni ka bari wani ya aure ni. Ka bar ni na kula wanda nake so, domin na samu na yi aure. Duk da wasu mutanen sun fuskanci rayuwa ta yanzu ta lalace, na sauya daga mai mutunci zuwa wacce ta tambaɗar da shi, amma na san hakan ba zai sa na rasa wanda zai rufa min asiri ya aure ni a haka ba. Dan Allah ka fita a rayuwata. In har kana nan ba zan iya kula kowa ba. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Tau ya ɗauke ta da mari. Yayi dakta, mari na fa kai. Yaushe zan daina laifin da zaka daina mari na? Me yasa mari ya zama tamkar ɗaukar yar tsanar wasan yara a gurinka? Me yasa baka tausayi na? Me yasa duk da kana ikirarin kana sona, baka gudun abin da zai bata min rai? Dan Allah ka rika tausaya min. Ina jin babu daɗi a ce wanda na fi so da ƙauna a cikin mazaje shine wanda a kullum yake zama sanadiyar zubar da hawayena. Ka ji tausayina ko domin son da nake maka. Ka ji tausayina ko domin maraicin da nake ciki. Kada ka manta, kai ne ka zamo uba a gare ni a lokacin da na rasa kowa nawa. Me yasa kake so ka zubar da dukkanin wannan abin? Me yasa kake so ka mayar ni tamkar baiwa? Kin gama? Wannan shine abin da ta ji an furta daga bangaren sa. Sanin kanki ne Samiha, kin san cewa ina son ki, ina kuma ƙaunar ki. Ta yaya zaki faɗa min maganar wai na barki ki je ki auri wani? Ta yaya kike tunanin zan zuba ido ina kallon ki kina rayuwa a gidan wani a matsayin matarsa? Sanin kanki ne, kin san cewa wannan abin ba mai yiwuwa bane. Ni kadai ne wanda zan rayu da ke, domin ke aka yi ni. Babu wani namiji da zai rayu da ke bayani. Tabbas duk lokacin da kika yi yunkurin shigo da wani cikin rayuwarki, wallahi sai na kashe ki, na kashe shi, na kuma kashe kaina. Ba zan taɓa jurar ina tare da ke wani namiji ya kasance da ke ba. Wannan ya zama lokaci na ƙarshe da zaki sake yi min zancen wani namiji. In ba haka ba zan miki hukuncin da ban taɓa yi miki irin sa ba. Kasa motsi ta yi saboda zazzafan kalaman da ta ji ya furta. Kenan har yanzu soyayyar ta na cikin zuciyarsa? Amma me yasa yake wulakanta ta? Me yasa ya daina bata kulawa? Kullum kalar rayuwar tasu tana bata mamaki. Bata taɓa ganin wanda take soyayya haka ba. Bata taɓa ganin masoya irinsu ba. A kullum masoya burinsu su ririta juna, kulawa cike da shauƙi, amma shi a kullum bai da buri sai musguna mata, bai da buri sai wulakanta ta. Tana mamakin yadda kwata-kwata baya tausayinta, tana mamaki yadda kwata-kwata baya son faranta mata. Amma duk da wannan musgunawar da take fuskanta a gurinsa, hakan bai sa ta sare ko kuma ta rasa yadda za ta yi ba. A kullum sonsa da ƙaunarsa sake shiga zuciyarta suke. Ita kanta tana mamakin yadda take jin sa, domin babu wani abu na kyautata da yake mata da zai sa a ce yayi sanadin sace zuciyarta da shi. Wannan wani irin musiba ce. Ba ta iya yi masa musu a duk lokacin da ya buƙaci yana so su haɗu. Ba ta iya musu a duk lokacin da ya buƙaci ya keɓe da ita. Ya mayar da ita tamkar matarsa. Yakan yi abin da ya ga dama da ita a kuma lokacin da ya ga dama, wanda kuma ba haka suke ba duk tsawon shekarun da suke a baya. Daidai da hannunta baya taɓa yunkurin kamawa, ballantana har ya keta iyakar Ubangiji. Amma lokaci ɗaya ya sauyin da har yanzu ta kasa gano dalilinsa. Amma a duk lokacin da Samiha ta koma gida, da na sani marar adadi ke tunkararta. Da na sanin da take tunanin mai yasa ta san za ta yi da shi amma ta biye wa yayi dakta suke aikata
abin da suke aikata, ita kanta bata samu wannan amsar ba har yanzu. To masu sauraron mu, lokaci yayi mana halinsa, duka a nan zamu dasa aya, ba dan mun gaji ba kuma ba dan mun so ba. Zamu ci gaba insha Allahu cikin wani shirin na gaba. Kar ku manta muna tare da littafin mu na abokin yayana, wanda shahararriyar marubuciyar Nazi ta wallafa mana shi. Sai an ji mu. Working all the time, make it dollar. Be a student, try to make $1. Wanna live life like I'm on vacation.